Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada aniyarsa ta inganta samar da wutar lantarki ga jama'ar ƙasar nan ta hanyar amfani da kuɗi da suka kai dala miliyan 200 wajen wadata mutane 500,000 da wutar nan da ƙarshen shekarar 2025. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a wajen taron shugabannin ƙasashen Afirka akan yadda za a samar wa da mutane miliyan 300 hasken wutar lantarki kafin nan da shekarar 2030. Shugaba Tinubu ya ce bisa tallafin da suka samu daga Bankin Raya Ƙasashen Afirka (AFDB) na kuɗi da suka kai dala biliyan 1 da miliyan 100, Najeriya za ta samar wa da ƙarin mutane miliyan 5 hasken wutar lantarki nan da shekarar 2026. Shugaban ƙasan ya kuma sanar da cewa gwamnatinsa tana shirin tabbatar da cewa ta samu tallafin Bankin Duniya na dala biliyan 750 domin inganta ƙananan tashoshin wutar lantarki ga mutane sama da miliyan 16 a ƙasar nan. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta Najeriya ta ce za ta gudanar da gagarumin zanga-zanga a ranar Talata 4 ga watan Fabrilun shekarar 2025 domin adawa da ƙarin kuɗin kiran waya na kashi 50 waɗanda Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da shi. Wata sanarwa da ƙungiyar ta sa hannu na shugabanta John Ajaero ya ce sun ɗauki matakin ne a wani taron gaggawa da suka gudanar a ranar Laraba. Ƙungiyar ƙwadago ta ce zanga-zangar za ta zama gargaɗi ga hukumomi akan yunƙurin kakkaɓa wa mutane ƙarin kuɗin kiran waya na ƙasa da kuma albashi mafi ƙanƙanta wanda bai wuce Naira 70,000 ba, ga kuma ƙarin farashin man fetur da abinci da lantarki da kuma ƙaruwar hauhawar farashin kayan abinci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mika ta'aziyyarsa ga gwamnatin Amurka akan mummunan haɗarin jirgin sama a Washington DC a tsakanin jirgi mai ɗauke da fasinjoji da jirgi mai ɗauke da sojoji mai saukar angulu da suka yi taho-mu-gama a sararin samaniya a ranar Alhamis. A shafinsa na X, Tinubu ya ce, "Na yi matuƙar kaɗuwa da hatsarin jirgin da ya afku a Washington DC. A madadin 'yan Najeriya, muna miƙa ta'aziyyarmu ga 'yan uwan waɗanda abin ya shafa da kuma dukkanin Amurkawa. Ina jinjina wa ƙoƙarin ma'aikatan ceto ta tawagar jami'an agaji akan sadaukarwarsu da aikin cikin yanayi mara kyau," in ji shi. Jirgin saman ya taso ne daga Wichita da ke Kansas kuma yana ɗauke da fasinjoji guda 60 da ma'aikata guda 4 a yayin da jirgin sojin kuma ke ɗauke da sojoji guda 3. Zuwa yanzu dai rahotanni na nuna cewa an gano gawawwakin mutane 27 da kuma ɗaya daga cikin sojojin. A ƙarshe a ƙasashen ƙetare za mu ji cewa aƙalla mutane 20 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan wani haɗarin jirgin sama da ya afku a jihar Unity da ke Sudan ta Kudu. A cewar wani rahoton gidan rediyon Miraya ta tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar, jirgin ya yi haɗari ne bayan da ya tashi daga wata rijiyar mai ta Unity a hanyarsa ta zuwa babban birnin ƙasar Juba. Fasinjoji guda 21 da ma'aikatan jirgin ne ke ciki a lokacin da ya haɗari. Rahotanni sun tabbatar da cewa matuƙin jirgin saman ya mutu a yayin da waɗanda ke raye suke cikin wani mawuyacin hali. Hassana Shehu Kagara sunana.